Allah ya sani ban taɓa haɗuwa da Sharifuddin ido da ido ba, kuma ban san Sharifuddin ido da ido ba. Iya sanin da Sharifuddin a social media ne. Rayuwar social media daban da rayuwar zahiri da bambanci. Amma duk wanda ya kalli bawan Allah nan yanayin activity ɗinsa, ka san cewa ya fi ƙarfin yau, ya fi ƙarfin gobe, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin abin da zai hauya wato ainihin sarrafa rayuwarsa. Wannan bawan Allah Sharifuddin Bature ya fito ya kawo matasa shawara. Ba fa shi yace zai bude ba, ku zo mu tattara mu bude. Amma wasu saboda wato ainihin karnuka ne na siyasa, suna da iyayen gida da suka daure musu gindi, suke ba su kuɗi. Idan an yi wancan tsarin za su daina samun abin da suke samu, shi yasa suka zo suke wannan suka, suke ta buduma, suke ta zantuttukan banza, zantuttukan da basu dace ba. Kuma wannan tsari billahi la ilaha illa huwa shine tsarin da ya kamata a ce tuntun an yi shi. Wallahi Allah ne ya ba Sharifuddin iko, shi ya bare magana. Akwai wani bidiyo na wanda suke bibiya ta sun ji ne magana akan yanzu kamar ni in na fito takarar kansila ko ciyaman ko dan majalisa sai a ce yaron nan ya haukace. Idan ka kalli magana zaka ga tana da alaka da irin wannan a zo a yi jam'iyyar matasan. Yanzu a fadin jihar Kano wani matashi muke kamar ni mai irin shekaru na wanda yake takarar irin wannan kujerun da na faɗa? Ba mu da su. Ya za a ce tsoho dan shekara 50, 60, 70 shi zai zo a ce zai mulki Najeriya ko zai mulki gari ko zai wani abu. Ya kamata a ce generation ɗinsu ya kare, mu ma mun zo mun kafa namu generation ɗin. Shine za a samu tunani mai kyau, kwakwalwa mai kyau, wanda za a taimaka al'umma, a taimaka mutanen ƙasa. Wani ma ya fito ya ce shi ba kai ne kwanan nan ka fito 2023 kake tallan Atiku ka karbi kuɗi kai waye. Idan a lokacin Allah bai bude masa tunaninsu da kwakwalwarsu da ya gane cewar tsarin sa Atiku ba zai ba fa sai yanzu. Wai shin Allah baya fitar da baki a cikin fari, baya fitar da fari a cikin baki? Idan Allah ya tsamo shi ya fito da shi daga wancan tsarin ya dawo ga wannan tsarin, shi ya kamata a yi ba. In ya tuba ya sauka daga wancan layin ya daina bin tafiya Atiku ba, so yake a zo a yi jam'iyyar matasan. Ba za a zauna da shi a tattauna me yasa ka kawo nan shawarar, me kake gani za mu samu ci gaba ko za mu samu wannan ba. Ba za a yi wannan tsarin ba, kawai an zo an hau kan shi ta so da kuna gudun abin da kuke samu a hannun 'yan siyasa kai ya kauce muku. To man Sharifuddin ka sani muna maka fatan alkhairi, kuma wannan tafiya ni ma ina goyon bayan ta 100 bisa 100. Insha Allah kuma sai mun yi nasara in Allah yadda. Allah ubangiji ya dafa mana.